A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Da farko sunana Kabir Aminu Gusau wanda aka fi sani da Kabir Karfi. Ina ƙara makasudin zuwa na wannan gidan kafa mai albarka in ƙara jaddada godiya da kuma faɗin abin da nake so in yi akan wani alheri wanda nake kallon alheri ne da kuma ci gaba da al'ummar jihar Zamfara musamman kuma marayu da kuma marasa ƙarfi. Dalili shine na yi tunani mai ƙarfi mai kuma nazari wanda na ga ya kamata a ce matsayina na matashi ɗan jihar Zamfara in ga ya za a yi kamar yadda na saba taimako da jikin jikina da kuma shawarwarin wasu. Insha Allahu zan ɗauki yaro 15 zan sa su makaranta. Kamin in sa 15 ɗin zan fara sa 10. Ina neman addu'arku da kuma shawarwarinku kamar yadda na samu ga wasu shugabannina irin Alhaji Shehu ɗan Fulani Turakin Zamfara, kuma Honorable Jamilu Adamu Escape, da kuma Honorable Abba Ɗan Madan, da kuma Alhaji Babangida Abdullahi Zannan Damfa, da kuma Alhaji Wadato Madawaki, waɗanda ko babu komai ita ga rayuwa idan mutum ya baka shawara akan cewa ka taimaki mutum to tabbas ko bai baka shawara ba kai ya san ka san abin da ina kira ga matasanmu musamman 'yan gwagwarmaya na jihar Zamfara kada mu ɗauki cin mutunci aibata al'umma, domin siyasa ba cin mutunci ba ce. Abin da aka sani ga siyasa ci gaba da jawo alkhairai a cikin al'umma. Duk abin da za mu yi kamin mu yi wasu sun riga mu. Ƙarshe idan za mu bincika ba mu ga abin da suka yi. Shi alkhairi ana neman shi tun duniya domin yardar Allah madaukakin sarki. Ina roƙon Allah wannan abu da zan yi na sanya waɗannan yara makaranta Allah ka sa ya zama alheri. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya da ɗorewa a jihar mu ta Zamfara. Allah kuma ya kawo alkhairi. Ina godiya kuma ina ba ku shawara al'umma ku yi ƙoƙari kuma ku ci gaba da taimakon al'umma domin sai da taimako Allah madaukakin sarki yakan dubo zuciya. Allah ka ba mu nasara. Allah ka sa mu dace. Wannan abu da na ɗauko kuma ku taya ni addu'a domin na san wasu za su ce min ina nake samun kuɗi, wasu kuma za su ce min mahaukaci. A hakan shi duk mai niyyar alheri Allah yana duban zuciyar shi. Kuma ƙarshe ina godiya Allah ka ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.